Malam ni ne sarkin yakin Adamu. An hana shi zuwa Kano. Mayu ne. What? Naziru mai waka an kama shi. Mayu ne. Musu Oscar. Mayu ne. Kuwa jama'a gari idan ka ji kafa ka ta rike mayu ne. In ka ji ka kasa wani abu mayu ne. In ka kasa zuwa aikin haji mayu ne. In kana so ka sai babur ko mota ka kasa siya mayu ne. Bai kin gafa bai da wani kuzari ko kaɗan. Daga zara shi baya wuce minti ɗaya. Da kika san zakara haka yake. Da ni ban taba garogon namiji irin ka ba wallahi. Ni wallahi ba kai ba sai ka bani takarda na bari in gaya maka. Zan miki hanyar wannan magani. Sunan magani AK47. Magaji yake mun wai fama nake da ite. Maye ne. Maye ne? Cikakken maye ne. Idi maye ne? Abokin naka maye ne. Check this out, right? What? Ai abu yau din nan sai na baki mamaki. Akwai wani magani da zan baka zandar dan banta kai da kanan haƙoban mazuba. Wai kai din mai gida? Ai wannan magani yayi sai godiyar Allah. Abu yau sai na miki kata abu sai na razana ki abu sai na wujijjiga ki abu yace in an gama ba shafawa ake ba zubarwa a ƙasa ake a tattaka saboda makiya. What? Kai Check this out, right? Mola ta fara. What? Yeah! Randia, Rangel.